sulu da ni da ke ba batun sulu. Karkada mu an gona da ni da kai za mu yi sulhu a nan gaba. Wallahi in kin yi wasa a gidan nan wuta za na cinna. In na fahimci ba ki san zama laufin sukar ki ta nuna. To ki saurari zance na daga zuciyata na auna. Ina fita daga ɗakin nan wani auren za na ƙara. To ga ashana ga fetur ƙonawa zai da wasara. Batu na kishiya ko yanzu ka kira waliyi ya laura. Ai raya sunnar ma'aiki ne annaba abba ga zara. Sai ka yi azumin nan cib-cib sannan zambo na kofa. Au yanzu na fahimci ki buɗe mun kofa mu zanta. Ai ba batun buɗe kofa azumi sai ya kai 30. Innar mu ce ta aike ni tun jiya sabon zana bata. Ba damuwa ka kawo in kai mata kai wa annabi salatin. To ya batun siyayyar sallah mata ta umma Salma. Buɗe mu je kasuwa don siyan atamfofi da nama. Shin tun yanzu ne ake maka siyayyar sallar ba na amsa? A'a ina son mu kammala komai ne mu je mu ba tela da wuri. Ke wata cinke-cinke ma dukkan mu daina a basu lubarananta. Dan zan yi bako abokina ne zai zo ran talata. Ai babu komai zan ce da shiri masidi ta kira.